Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Mata maza kashi da 15. Shiru Aryani ba tare da ce komai ba. Daga can ya tsinkayo murya mai martaba yana mai faɗin, babana, kai haƙuri ka zauna. Sai da na fahimci abin da kake nufi. Ɗazu da ban fahimce ka ba, sakamakon ɗaukar zafi da ne akan auren da kai ba tare da sanin ba. Amma yanzu da mahaifiyarka ta fahimtar da ni, na fahimta. Don Allah kada ka ce za ka tafi. Abba, idan na zauna a nan to ita ma abin fa dole sai ta zauna a nan. Sannan babu wanda zai dinga musuna mata. Da fatan za a ɗau wannan sharaɗin. Aryan ya yi maganar yana mai zaro ido. Sannan ya ci gaba da cewa, idan ko har aka samu wani ya musguna mata, to tabbas zan ɗauki ƙwaƙwaran mataki a kan shi, kowane ne shi kuwa. Babu laifi, yanda ya samu wuri ka zauna. Ina son na gabatar muku da wasu maganganu. To shi kenan. Abinda Ammi ta ce kenan, ta nemo ta zauna. Ita ba abin samun wuri ta zauna. Daga bisani kuma ragowar mutanen da suke cikin falon sun wa kowa ya nemo wuri zauna a cikinsu. Gyara murya mai martaba ya sosai, sannan ya soma magana. Babana, na'am. Aryan ya amsa cikin sanyin murya. Hakika abin da ka aikata samsam bai dace ba. Ka gane? Ba auren yarinya bane laifi. Laifin da ka aikata a nan shine auren da kai ba tare da sani ba. Babana, ko dan nan gaba kada ka kuskura ka sake yin irin wannan kuskuren. Yanda abin da nake so da kai shine a cikin wannan naka mata sai ka daure ka zabu daya ka kara da ita. Ka kamar yadda ka faɗa, ita yarinya ce sosai. Ko wanka ka ce bata iya ba. To idan ka aure ɗaya daga cikin su Zakiya, za ta rage maka abubuwa da dama. Allah ya ƙara maka lafiya. Gaskiya ba na buƙatar ƙara aure. Ko da ɗaya daga cikinsu, ni da kaina na san zan iya kula da ita. Ba sai an samu wacce za ta taimaka min ba. Da ni ko 'yar aiki ba na buƙata a faɗina. Komai zan dinga yi mata da kaina. Baki sake momi ta yi. Sannan ta buɗe baki tana mai faɗin, iye, a lallai wannan yaran ka cika ɗan iska wallahi. Wato ma ku kunya baka ji? Kake cewa wai ka isa kai mata komai? Kai ala dole ka girma? To wallahi baka isa ba. Sai ka aure ɗaya ga cikin su Zakiya wallahi. Ya ishe ki haka. Da ke nake magana ne? Mai martaba ya faɗa. Afnan kuwa wasu siraran hawaye ne suka fara zirai a saman kuncinta. Da sauri ta sa hannu tana mai share hawayen. Sannan ta ɗauko kai cikin sauri. Aryani ya ɗauko kai cikin sauri yana mai faɗin, lafiya? Lafiya? Ya idan Allah waɗannan mutanen ciwon kai wallahi suke saka baya waccan matar ta fiye magana da ƙara. Tana magana tana mai nuna mumi da hannunta. Kan uba? A lallai, wato ni ce ma nake sa miki ciwon kai. Za ki ci ubanki a gidan nan, wallahi kiyaye ni. Gaba ɗaya kuka ne ya ƙwace wa Afnan. Saboda ta tsorata da momi. Baki na rawa ta ce, yaya, dan Allah ka goya ni mutafin bar wajen nan wallahi tsoronta nake ji. Ki hakuri Afnan, kin ji? Babu abin da za ta yi miki, ai ina nan tare da ki. Hararar Zakiya suka watsa mata. Daga ita har Aryan ɗin, sannan ta tauna leɓe, tare da miki a fusace ta shiga ɗaki. Ita kam Afnan kamar wata babba. Haka ta rausayar da kai tana mai faɗin, yaya, bacci nake ji. Kallanta Aryan ne ya kalli mai martaba, wanda ya mutuwar zaune yana mai kallon ikon Allah. Cikin sanyi murya ya ce, abba, za mu shiga daga ciki. Ba tare da mai martaba ya ce komai ba, ya gyaɗa mai kai alamar ya tafi. Aiko Aryan ya miƙe, tare da Afnan a saman kafaɗar shi, yana faɗin shi da ita. Gabaki ɗaya mutanen da ke falon sakin baki suka yi suna mai bin shi da kallo. Ita kuma me ke ta kamar ya hauka a inda take. In biya Fauzi ya koyi tuna hawa ya fara wanke mata fuska. Har bata san lokacin da ya fara wanke mata rigar da ke cikinta ba. Bayan Aryan ya shiga ɗaki, ya bar momi a wajen. Dogon tsaki jira tare da faɗin, ai shi kenan, kun kyauta. Gashi nan an bar shi yana yin abin da yake so a cikin gidan nan. Daga bisani ta juya ta kalli Fauziya, wadda ke zaune tana ta faman sharɓar kuka ta ce, sha kawai.
ai sai ki zauna ki ta faman kuka. Yarinya karama ta ɗima shawarar ku, wallahi sai ta sanya muku ciwon zuciya. Tana gama faɗa haka ta miƙe fi ta shiga ɗakin da Zakiya ta shiga. Ita ma Fauziyar tashi ta yi ta bi momi ɗakin da ta shiga. Bayan ta ƙara sa tsaye ta same sun yi cirko-cirko, kowa da abin da ke damunsa a cikin ransa. Cikin rawan murya da kuma dakushewar makogwaro irin wadda ta yi kuka, Nabila ta ce, tsakani ga Allah yanzu yaya Aryan ya kyauta min kenan? Lokacin da na cire kuɗi na siya mai wannan rigar don ya sanya, kuɗin fa da ke hannuna kenan na sai mai wannan rigar don na faranta mashi rai, da kuma in nuna mai cewa ina son shi ko shi ma zai samu ya fara so. Amma shi ne zai ba wa fingilalle yarinyar can kawai don ya faranta mata? Na rantse da Allah ba zan taɓa yarda ba. Ni kaf duniyan nan yaya kaɗai nake so, kuma shi zan aura. Babu wanda ya isa ya sa na haƙura. Dallacin da ka ta sha kawai. Ai sai ki zauna kina ta kumfar baki anan. Wallahi haɗuwa za mu ci uwar yarinyar nan idan baya nan. A cewar Fauziya kenan. Cikin wani murmushi na bugwanta da na ƙasaita Zakiya ta ce, au, wai kunan bari za ku yi har sai baya nan? To wallahi bari ku ji in faɗa miki, ni ko a gaban shi ne sai in sassaɓa mata kamar ni muddin ta ɓata min rai. Ni kin san me ma iskar yarinyar can ta yi min? Momi ta yi magana tana mai kallon su. Wai ita bacci za ta yi? Na bi na sa mata ciwon kai? Wuce fa sangarta kamar wadda nake magana da Aradu. Ai wallahi ba ku ba, ni kaina sai na koya mata hankali a cikin gidan nan. Diya babba ce da munafurci. Ta yaya za a ce ta bari yaran nan ya auri wata ba ku ba? Yanzu abin da nake so da ku shine yadda za a yi a fitar da yarinyar, a fitar da wancan agwalin daga gidan dan bana buƙatar ganin ta. In ya so sai ku ce wa matar ba ku kun yarda za ku zauna da shi, tunda ai dama duk namijin mace hudu ne. Idan kuma ba za ku iya ba sai ku zauna ku yi ta faman kishin banza da kishin gofi akan wanda takalmin shi ma ya fi ku daraja a wajen shi, marasa zuciya. Ta kare shi magana tana mai shiga cikin bedroom ɗinta. A can waje kuma Amiji ta yi wa mai martaba sallama ta shiga faɗinta. Haka shi ma mai martaba ɗin ya shiga cikin faɗin nashi dan ya samu ƙwallon shi samu ta huta, dan wannan yarinya ba karamin tunani ta sa shi ba. Zai yi tunani sosai dan ya solving din matsalar da take tunkaro gidan nashi, ko ya samu ya wurare komai. Tunda Aryan ya shiga cikin ɗakin shi ya samu gefen gado ya kwantar da ita, sannan ya juya zai fita. A guje ta sauko daga saman gadon har tana tuntuɓe za ta faɗi, saboda takun da ta da ƙarfi. Hakan sa Aryan ne saurin tsayawa a tsoraci juyo yana mai kallon ta gami da faɗin, lafiya ko Afnan? Baki ta taɓi mishi kamar za ta yi kuka tana mai faɗin, yaya ina kuma saka? Zan je wajen Amini. Me yasa kika taso, ko kin fasa baccin ne? Iya ni dai ba na so ka tafi dan Allah. To me yasa? Allah tsoro nake ji kar waɗancan matan zo su dake ni. Wa kenan? Wai Momi? To shikenan sai ki kwanta ko? Rike mishi kubutai da hannunta duka biyun. Shi kuma ya karasa ya dauke ta cancak, ya dora ta a saman gado tare da kwanciya ya kwanta kusa da ita. Dawowa ta yi jikin shi ta kankame shi kamar wanda zai gudu ya barta, yayin da ya mata rumfa a saman kirjin shi. Aryan bai tashi ba akan gadon har sai da ya tabbatar bacci ya yi awon gaba da ita, mabacin nata ya yi nisa sosai. Da kunne shiga kiciniyar kwatar kan shi, aiko aka ya samu ya sabule jikin shi ba tare da ta farka ba. Yana miƙewa ya kwara mata idanu tare da saki murmushi a cikin zuciyar shi na faɗin, su Afnan manyan ƙasa. Gashi nan ta sa su Zakiya manya da su suna zubar da hawaye a kanta. Ni ma dai na ji daɗin auren nan, ko banza na san yanzu za su bar na huta. To amma an gudu ba a tsira ba kenan. Akwai kuma takwarar su Zakiya. To ai kuma da takwarar su Zakiya wallahi gwara shagabar Afnan. Na san yadda zan bude kayana. Ya ƙara shi faɗar. Haka yana miƙewa game da wucewa daga cikin ɗakin. Kai tsaye falo ya nufa. Bai tare da kowa a falon ba,
da aka yi tsaye faɗin Ami ya wuce. Bakin shi ɗauke da sallama ya shiga yana faɗin assalamu alaikum. Amsawa ta daga can cikin ɗakin tana ƙoƙarin zama a saman gado. Ƙarasa Aryan ya yi tare da ƙusa har ƙasa a gaban ta yana faɗin barka da wannan lokaci Amina. Daga mashi kai kawai ta ba tare da ci da shi komai ba. Cikin sanyin murya ya ce Amina ki haƙuri, na san cewa duk wannan abu da ya faru laifina ne, domin da ban aikata haka ba babu wanda zai ci wani abu balle har ya ce zai miki wulaƙanci. Ina mai neman afuwa da kuma yafiyarki Amina ta kaina bisa wuyana, afuwa Amina. Murmushi ne ya sabace mata irin nasu na manya. Kana ta ce da shi son kada ka damu babu komai, zai fata na kamar yadda kai alƙawarin riƙe wannan yarinyar amana to ka riƙe amanar nan, ka saka a cikin zuciyarka za ka iya rayuwa da ita a haka. Ina son dan Allah kada ka ci amanar da ka ɗauka, ka kuma kula da rayuwarta ko da bayan ba raina, domin ina kallon yarinyar kawai ina kallon yarinyar na san tana cikin firgici da kuma tashin hankali. Yanayin jikinta ya nuna alamar cewa asalin fatar ta ba haka take ba, wahala ce kawai ta mayar da ita haka. Ina son ka kula da ita, ka riƙe amana. Ka dai san ladan wanda ya riƙe maraya yake samu ko? Kai Aryan ɗin ya ɗaga tare da cewa Ami insha Allah zan riƙe ta amana kuma ba zan taɓa cutar da ita ba. Ni kai na yarinya ta shiga zuciyata ba tare da na sani ba, kuma insha Allah sai na zama mata abin alfahari a rayuwarta. Allah ya sa son ka je, Allah ya maka albarka. Amin Amina. Ni ma yanzu zan fita falo, na san yanzu dukkanin suna can an haɗa babban falo kamar yadda aka saba. Ina fatan dai kai ma za ka je ko? Zan je mana Amina, yanzu ma can zan wuce oke? To ina yar tawa take? A ina ka bar min ita? Kai Ami, ya wuke so in ta yi da ita koko dai me? Wallahi na barta tana can kwance tana bacci. Oke, to shikenan, ba za ta shi muje. Da haka Ami ta miƙe ta sanya alkyafarta sannan ta fice daga cikin ɗakin. Shi ma Aryan ɗin bin ta yi a baya tamkar wani dogarinta. A haka suka fice daga cikin faɗin. Fita suka yi babban falon gidan, inda suka tara da mutanen gidan gaba ɗaya an harhaɗu sai faman firar suke. Sai dai banda mutum uku ake firar, Fauziya, Nabila da kuma Zakiya. Gaba ɗin suna zaune a gefe ɗaya, kowace ta sarar da zabga abin tagumi abin duniya ya dame su. Su ko sai ayan suna zaune akan kujerar tirista suna ta faman kallon sai faman gulmar suke yi. Amin ne dan tabo ayan da sauri yana mai faɗin kai kafin mutanen can abin duniya ya biya dame su. Kaɗan ma suka fara gani, dan wallahi wannan yan mitsitse yarinyar gani nake idan ba su wasa ba sai ta dora musu hawan jini. Kai kaɗan ma kake faɗuwa, hawan jini fa kawai kace, to wallahi za ta iya dora musu hawan ciwon zuciya. Wani Amerika sama me yake bani mamaki? A sai ka faɗa, wa yarinyar idan tana abu wallahi sai ga kamar koya mata ake, dan tsaf yarinyar nan ta fi su yau. Wai wasa kake yi? Wai kana nufin Afnan kenan? Wata uwar ashariya Aryan yayi yana mai faɗin kan fura uba. Ni fa bana son ka bata min rai. To wallahi bari ka jin faɗa ba zan taɓa ce mata anti ba. Wai yaya za yanzu in aurar da yarinya kuma yanzu ina kiranta anti? Allah ma ya sauke. To bari ka jin faɗa ma inda haihuwar kaji ake yi, to na haifi kamar Afnan. Ha sannu Zubairu. Amir ya faɗa yana mai kyalkyale da dariya. To kalli can, ga mutumiyar can fa. Wa a yanar faɗa tare da juya inda Amir ɗin ke nuna mishi da hannu. Wa zai gani? Afnan ce ya gani ta fito, fuskar nan ta haɗe. Da ta ta kumbura alamar daga bacci ta tashi. Ba tare da ta kula kowa da yake zaune a wajen ba. Kai tsaye sai faman huro baki take yi da kuma hanci. Har ta ƙarasa kujerar da take fuskantar Aryan. Tana ƙarasawa take da wuya, ta fashe da kuka kamar wata jaririya. Har da haɗa da faɗawa kirjin Aryan, tana mai ɗan bubbuga a hankali. Yaya, shi ne za ka tauka bar da ku? Allah ba zan ƙara yarda da kai ba. Ya isa ka Afnan. Kin ji shiru? Ba fitowa ne ba. Dama yanzu nake shirin kuma an kin tashi daga baccin?
Ni ban yarda ba yaya. Allah da fiya kai ka bar ni ban yarda da wannan wayan da kake kokarin yi min ba. Kashi Afnan, me yasa kika cika rigima ne wai? To yaya na daina, amma zafi nake ji. Zafi kuma kamar yaya? Wallahi yaya garin nan zafi. Wanka nake so kai min. Gashi ko burush da na tashi ban yi ba. Yanzu Afnan, idan ban da shayar irin naki, a ce ta gidan nan da AC, ballanta na daki na AC na ta daban ce, amma ke cewa zafi ke ji. Bar shegiya, wallahi sai na gurje miki bakin ki ai jini. A cewar Zakiya kenan da ta ƙara wajen suna bulbalin bala'i. Ta ci gaba da cewa banda jaraba banda tabara wannan katur yarinyar da ke, amma a ce brush ma sai an miki. Wallahi an dai yi asara ba ta wasa ba. Asara ta same ki, kai ma ta same ka bawan mata kawai. Ani da aka ce min wai da wannan miji bawan mata ne ban taɓa yarda ba sai a yanzu da na gani da idanuna. Wai abin takaici, Yarima guda kuma Aryan, amma kai ne za ka zauna kana bautawa yarinya yar karama wacce ba ta wuce ka haife ta ba. Abin da ya babu daɗin ji babu daɗin gani. Sai a lokacin Afnan ta juya ta kula da mutanen da suke zazzauna a falon. Kunya ce ta kama ta, cikin sauri ta tura fuskar ta cikin kirjin Aryan tana mai faɗin, wayyo ya ɓoye ni, kunya da ke ji. Dariya Aryan yayi yana mai faɗin, Amir, wai ko kana ganin fim da nake kallo yanzu? Ha, ina gani mana. Ai wannan yarinya idan da ni ce Zakiya, da na haƙura da auren yaya har abada. Tun da ta zama masa alaƙaƙai, ta zama masa ciwon ido. A ce yarinya tun ba ta zama cikakkiyar budurwa ba, tana haɗa kawuna, to ina ka ta zama cikakkiyar budurwa. Gaskiya za a sha kallo. Afnan, kunyan me kike ji kuma? Yaya baka gani ba? Nan ɗin ba da sirakaina ne a wurin. Dan ubanki wallahi ni ba sirkarki bace. Ki je can ki nemo sirkarki tun da wuri. A ce rumomi kenan. Ta yi magana tana mai kumfar baki. Aryan kuwa cewa yayi, Afnan, ana kika san kalmar sirka? Kai yaya, ba kai bane ka faɗa min lokacin muna jirgi? Ka ce Ammi ce ta kirawo ka, ita ce kuma sirkata? Oh, na tuna. Yanzu kam na tuna, to mu je ne muki wankan. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Fauziya, yau ina ganin abin da yafi karfin kakata. Ni wai mummy kin san ma abin da yake daure min kai? Yarinya karama ita ce ta iya kisisi na irin wannan? Allah ko dai gaskiya ba zan iya juro wannan abin ba. Ina zaune a dinga tusa min bakin ciki. Wallahi ba zan zauna ina ji ina gani yarinya ta dora min ciwon zuciya ba. Na haka duk ranar da ina zaune a falon ta sake shigowa tana wannan shagabar, sai na koya mata hankali ko a gabar yayin ne. Baki momi ta saki, tana mai zubawa Zakiya idanu. Daga bisani kuma ta buɗe baki tana mai faɗin, to ke ina ruwanki? Mu za mu ce za ta sanya mana ciwon zuciya ko goke? Ke da nan ɗin ba masarauke ki bace? Kina da kama gaban ki ba kenan, babu ke babu ganin wannan abubuwan da suke faruwa. Tab, wallahi to momi wannan yarinya ba ta isar koran daga masarautar nan ba. Wallahi ina nan babu inda zan je. Ba dai na fahimci kayan nan shagwaba yake so ba, to ni ma ai sai in fara idan na iya ta. Wata mahaukaciyar dariya momi ta kwashe da ita tana mai faɗin, amma fa za a sha kallo. Ke katotuwa da ke gandame miya da ke ce za ki shagwabar? Ke ce za ki shashanci irin shashanci da wannan yarinya take? Wallahi Zakiya kin bani ma dariya. Allah momi babu zancen dariya a nan. Ni fa gaskiyar magana sai yanzu ma na ji ina ƙara son yaya sosai. Kuma ya ƙara shiga raina. A sha ka iya tarariya ban sani ba. Jifi fa. Da kullum za ki ga fuskar shi a murtake, babu magana. Shi da mutum sai dai kallo. Kallon ma idan baka ci sa'a ba haka zai wuce ba tare da ya kalle ka ba. Haba. Kalli yadda yake ji da soyayya. Sai faman arhar dimple din shi muke gani. Wallahi kuma haka yake. Ni fa amma karki damu, za mu yi maganinsa. Dan gobe nake shirin zuwa na samu mahaifiyarki, na sanar mata dukkan abin da ke faruwa a masarautar nan. Na san abin duniya baya buya, balle ma cin mutuncin da Aryan yayi mana a wannan masarautar. Fitowar mai martaba kenan daga wajen. Yana zuwa ya kalli momi da Zakiya, waɗanda suke zaune suna hira amma kuskus. Babu wanda ke iya jin abin da suke cewa. Magana ya fara yi gami da cewa, biya ki da yarki ne kuke fira? Ai ya kamata ki dan faɗa da ƙarfi, yadda ma za mu ci tattauna da kuke yi.
ni gaskiya ba na son ganin waccan matar. Wallahi muryar ta babu daɗin ji kamar saukar arado. Afnan ta faɗa tana mai zazzare idanu. Mai martaba ne ce da ita, to ke kuma da wa kike? Wace ce ba kya son jin muryarta? Waccan matar mana, kullum cikin faɗa take. Ni Allah Momi na ba haka take ba. Au, wai dama da ni take? Wallahi yarinyar nan ta rena ni. Ban san ki aka kika ga makwanci na ba. Zan koya miki hankali fa a cikin gidan nan. To fa, na sauraro bari mu dakata a nan duba da halin lokaci. Sai a tara a shiri na gaba don jin wannan rigima tsakanin Afnan da kuma Momi. Ga kuma 'yan uku can, Zakiya, Fadila da kuma wace ce ɗayar? Fadila ce ko wace ce, na manta sunanta. To, dai ci gaba da kasancewa da muddin za ta kaya a cikin labarin da muke kawo muku na mata maza, wanda Hafsat ɗan goro ta rubuta. Ni kuma baka sani ke kawo muku shi wannan channel ta mu ta Hausa Rabe TV ne ke cewa idan wannan ne farkon zan kawo wannan channel ta mu to sai ku danna mu subscribe, sannan ku ta mana alamar ƙarar sanarwa da ya dinga sadar ku da samun ɗora sabon shiri. Kana ku ta mana alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa, sannan ku yi share na wannan bidiyon ga abokan ku da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ko rafi ko ba a comment section gaba da muke kawo muku. A huta lafiya.